Tanaji dan zuwa gaba daɗi za a ji. Wanda bai yi tsimi ba da tanaji wata rana sai ya sha wuya. Kai ka san dole ne a sha na gwada. Kai dole ne ai. Barka dai. Kin nama, sarkin nama. Salamu alaikum. So mutumi na kuma hada duka. A dole da ke. Ai mutumi na ne yazo. Ka san ce da ka ba mu bahin nan. Matarsa ta yi mai shawarma da ruwan mai daɗi. Waya ina ka bani ne. Barka dai. Customer. Ni na ga baki daya abokin na riko wukan ma ga baki daya kamar ya rike na maka. Kai yankan farce na zo. Ban Allah ko dai hanya ka ima ne. Ai kai daga hanya ko kai na kar ka ga mun ba dadi, kar ka ga mun ba dadi. Wai kai karka ba zan baka bani ba. Allah kar ka lanta yi saboda akwai rago na kusan namun nan kai dan ina so za a hana gwada gida. Ka san da Allah wannan kai ce kuwa jiya aka haife ta. Jiya aka haife ta. Na ce jiya aka haife ta. Ni za ka gaya wannan akuya ta yau. Jiya aka haife ta. Bawan Allah. Ya aka yi. Wannan an yaɗa akuya ne kuwa? Kunkuru ne. Ina ga alama. Kai jirgin sama ne ya buge ta. Bawan Allah. Gyambo ne a jikinta. Kai wai da Allah ina son tambaye ka. Naman nan kuma ne. Nama. Kai ka ga an ba daɗi. Allah an ba ka zo da kuɗi ba. Wannan afiyar. Kai kar ka ga an ba daɗi. 3 da 5 ne. Wai wannan anya yankan malam ne kuwa? Abola kuma? To, ya duba akuya. Wannan oga ya sa jiya da matarka ta zubo mana abincin nan, ta zubo mana naman nan akan shinkafan nan. Na gatsa naman nan na diga baki ɗaya naman ya fito ruwa. To wannan bayan kan malam bane wannan ba kai Allah ya ma da barka. Kai kawai ka zo na yi wa bai la ila ni ga ita ka bishi. No. Look at the top of it.